Assalamu alaikum, my brothers and sisters. Welcome to Kanim English, and my name is Baba Kuramadu. In this lesson, I'm going to teach you or rather take you through the two concepts called that is countable noun and uncountable noun. First, what is countable noun? Countable nouns are things that you can count, while uncountable nouns are things that you cannot be able to count. Let us have their examples. First, under the countable noun, we have countable noun like orange because you can count orange. We have countable nouns like bag because you can count bags. We have countable nouns like you, that means the female ram. We also have countable nouns like shoe, the one we wore. We also have countable nouns like hut, that means the houses we have in the villages. Then under uncountable nouns, we have what like water, nouns like water. You cannot be able to count water. You cannot say one water, two water, start counting them. Then we also have sugar because they are very tiny, so you cannot be able to count them. Then we also have the money. Money is not something that you can count, but you can count naira and you can count dollars. So you can say $1, $2, $3, but you cannot say one money, two money, three money, four money. Naira, you can count 2 naira, 3 naira, 4 naira, but you cannot count money. Then we have sun. You cannot be able to count sun because they are too tiny to be counted. You cannot be able to even count haze. Haze, the dust particle we experience during the Harmattan, you cannot be able to count them. So, Jamil, wanda ku kala countable noun na, wanda uncountable noun na mananyen. Wanda shi countable noun da abiyaye darnan mukon saya komnimin abiya plenum saya komnimin ma da ya sandiro countable noun bulletin. Wanda kuru uncountable noun da abiyaye ranum saya komnum bama da saya uncountable noun for bulletin. Kintula menzu countable noun da purtun zan da lemon wanda orange ranum shako sendia komnimin da ya sayro countable noun bulletin. Da kuru bag wanda ngiru sendia komtin palpallo da saya ranum komnimin da ya sayro countable noun bulletin. Da kuru you wanda dimi sharan ranum sandia komnimin. Da kuru shoe wanda suno sande ranum sandia komnimin. Da kuru hat wanda timtim abi a bango wanda bradan saya sandia tondin da ya sandia de ranum sandia wanda komnimin. Da kuru uncountable noun. Shi uncountable noun da su awalaye wanda sandia ranum komnimin bama. Kintule menzu danji water ranum sandia komnimin now komtin bawo da ya sayro uncountable noun na sandia botin. Da kuru sugar wanda sure sande ranum sandia komnum bawo. Da kuru money wanda kuna ranum sandia komnum bawo amma naira gullima ranum naira komnimin. Naira falindiya ka diyo gullimin amma kuna fal kuna ndi kuna ya kuro sandia komnum bawo. Da kuru sun wanda kati ranum sandia komnum bawo. Da kuru haze wanda bantine ranum sandia komnum bawo. Wanda adma sandiro awo done uncountable noun na sarangul tinde adma sayo. ‘Yan uwa, insha Allah yau za mu yi magana kan wato countable noun da kuma uncountable noun. Wato idan aka ce countable noun, ana nufin duk abin da zai iya irguwa ana ce masa countable noun. Duk kuma wani abin da ba zai iya irguwa ba ana ce masa uncountable noun. Duk abin da ba zai irguwa ana ce masa uncountable noun. Misali a ƙarshen countable noun. Akwai misali kaman wato lemo, wato orange, shi ma zai iya irguwa ana ce masa countable noun. Sannan akwai jaka wanda ake ce masa bag da turanci, shi ma yana iya irguwa. Sannan akwai you, wato tinkiya, ta mace kenan tinkiya, so ita ma ana iya irgawa, so ana ce masa countable nouns. Sannan akwai shoe, wato takalmi, su ma ana iya irga su takalma. Sannan akwai kaman wato gidan bukka, wato irin na ƙauye haka, su ma suna iya irguwa, su ma countable nouns ne. Sannan ka dawo kuma ɓangaren uncountable nouns, akwai abu kamar ruwa ba zai iya irguwa ba, za ka iya cewa ruwa ɗaya biyu uku kana irga su ba. Sannan akwai wato sugar, wato sukari, su ma ba za su iya irguwa ba saboda kankantansu. Sannan har yanzu akwai kuɗi ma ba za ka iya irgawa ba
amma za ka iya irga naira, za ka iya irga dala, za ka iya irga duk wani nau'in kuɗi. Amma shi kuɗi a karan kansa ba za ka iya irga su ba, za ka ce kuɗi ɗaya, kuɗi biyu, kuɗi uku ba, amma za ka ce naira ɗaya, naira biyu, naira uku. So naira zai irgu amma kuɗi ba zai irgu ba. Sannan idan ka dawo wajen ɓangaren wato ƙasa ma ba za ka iya irga su ba saboda kankantar su, so su ma uncountable nouns ne. In ka dawo kuma akwai haze ma shi ma uncountable noun ne, wato hazo kenan, shi ma ba zai yi ka irga su ba saboda abu ne ƙanana wanda za ka gansu a nesa da sauransu, wanda iya hana ka kallo daga nesa. Hazo shi ma ba zai irgu ba, shi ma na ce masa wato uncountable noun. So wannan shine ƙarshen darasin na yau. Ina fata an ji daɗin shi.